Jama'a assalamu alaikum. Alaikum salam. Da farko sunana Alhaji Adam Hassan Ibrahim, shugaba na 'yan kasuwa arewacin Najeriya, rashin birnin tarayya Abuja. A jiya ministan birnin tarayya Abuja ya kirawo security meeting, mun zauna da shi da sarakuna da security personnel da kuma 'yan siyasa da kuma chairman na area council da sanatan birnin tarayya da dai wasu manyan mutane da kuma shugabannin kasuwanni daban-daban. Mun zauna ya ba da wani sako mu ba ma al'umman na cewa a yi yunkurin kokarin zaman lafiya a fadin birnin tarayya Abuja. Zaman lafiya shine hadafinmu, shine burinmu, saboda mu 'yan kasuwa duk abin da ake idan ba mu samu sukunin zaman lafiya ba, harkokin kasuwancinmu baya tafiya da ya kamata. Sannan kuma duk lokacin da wata tarzoma ta taso, mu 'yan kasuwa mu muke asara, mu ake kashewa, mu ake raunatawa, mu ake bannatar da dukiya, mu ake kone-kone. Saboda haka ba ma goyon bayan wannan 'yan sas din nan, duk inda suke su je su yi nesa da kasuwancinmu, su je su yi nesa da inda muke harkokinmu. Mun bara'a da su, ba mu ba su, ba ma tare da wannan kungiya, ba ma tare da wannan zanga-zanga. Saboda haka kuma ministan birnin tarayya Abuja da kuma police commissioner sun ba mu tabbacin cewa za su kare mana rayukanmu da dukiyarmu da ikon Allah. Saboda haka ina kiran kasuwanninmu dukkan da suke birnin tarayya Abuja, kusan kasuwa 63 da wanda suke area council da wanda suke cikin birnin FCT municipal, duka na kira gare su mu ci gaba da addu'a kuma mu ba da goyon baya shugabanninmu na addinai, malamanmu na masallatai da coci-coci su faɗakar da yara matasanmu akan haɗarin rashin zaman lafiya da kuma muhimmancin zaman lafiya. Saboda su kai wa'azuka ga abin masallatai don matasanmu su nesanta kansu da yan wannan tarzoma. Wannan shine jawabinmu. Allah ya ba a ƙasarmu Najeriya zaman lafiya, Allah ya ba wa birnin tarayya Abuja zaman lafiya, Allah ya ba yankinmu ta arewa da Najeriya gaba ɗaya zaman lafiya. Assalamu alaikum.